kun wallahi masu kare shi ne ba wanda ya sai taba shi jama'a kowa ya san alqur'ani daga Allah ne dan kafurai fasikai munafukai sun yi meeting tinda har yanzu ai a samu wani abin da za a sa hano a canja wane mutum me tsaransa Allah sannan wane ya sa to ka sa hano hannun da waye baka ka dawo alkalami alkalamin da waye halitta Allah ne ba wanda zai iya ba dama a taba alqur'ani a canja shi kuma kar ku ce kafirai ba su gwada ba suna ta gwadawa to ya ce shine mai kare alqur'ani to kaga sa'a taura da injila da aka musu jagwalgwalo sai ana kiran su wai bible ko wani abu to kai mai bible ko a taurar ka faɗi inda Allah ya saukar da sunanta bible to kage ne sunan ma ba dama to yanzu shi alqur'ani da Allah ya ce alqur'ani to a cikin alqur'anin Allah ya ce inna hadhal qur'ana tabbal wannan alqur'ani yahdi yana shiryar da talikai lillati hiya aqwam ga hanyar aljanna a tsarin hanyar aljanna mafi miƙewa ba bauɗiya ba gargada har aljanna din alqur'ani na ɗauke da bayanai wa yubashshirul mu'minin yana bayar da albishir ga masu imani wato wannan albishir labarin faranta rai yaya labarin yake Allah ya ce anna lahum alladhina ya'maluna as-salihat saboda ka wani dan san zuciya ya ce to an ce lilladhina menene mu'minina an ce mu'minina ya ce ai shi ma mai imani ne ai shi ma da suna ne ai shi ma salaf ne to salaf salaf ba iya alwala salaf bai gane addini ba wai addinin dan salaf din jabu shine zagin malaman farko to ai ya halaka akwai wani da zai zama salaf mai kyau yana zagin salaf na farko to salaf din jabu shine dan zagin hadisi dan qur'ani yana mai zagin alqur'anin dan zagin malamin da ya daura ma dan ba to salaf na gaskiya da ban salaf din jabu da ban Allah ka kare mu da salafawan jabu idan suka liƙa dafa kiya suna tausa wa juna ashar sai ka ce ba inda suka taba haduwa aka ce salaf da salaf ne suke fada wani a yi makage wani a mashari wani a tsine mara mugun salaf daban salaf na Allah daban ai wani sura din mai kyau ai bai kai kamar imani ba ko wallahi da kafirai suka ali sunan imani sai da Allah ya hada su da sunan da suka kaga wa kansu ya la'ance su ya ce bi'sa bi'sa lismul fusuqu ba'dal iman ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون نيكا جماعة وچه دا نكي سوكا لكو ألا رما أبن ياما يوا واتو كابون كزوا نان أكو إند أبنجي يبينا بئس ما يأمركم إيمانكم بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين
jama duk wani suna mai kyau wallahi imani na gaba to amma ga imanin kafirai can ga imanin munafikai can su ma sai da suka kira sunan imanin amma imanin su yana ba su umarni su ci dukiyar mutane da barna yahudu mugun bawa sai na garin cikin rak imanin su yana ba su umarnin su ci dukiyar mutane wai ko an je lahira ba yadda za a yi da su kashi sun dawo suna mai kyau imani sai Allah ya ce bi sama ya amurukum bihi imanuku tar da abinda imanin ku yake umartar ku da shi mai sunan ku suka ce muminai najabu ba yace in kuntum mu'minina indai ku masu imani ne da waccan mugun aiki to imanin naku tar da shi a gurin Allah to da haka kai kana jin sunan imani ai yafi sunan salaf karfi to da wanda ya dauko sunan imanin jabu Allah ya ce tar da shi to mai salaf din jabuha to salafawa akwai masu salaf na gaskiya zagin malamai ba halin salafawan Allah da annabi bane zage-zage tsakanin mutane da junansu to nan asiri ne da Allah ya bar su da halinsu tun daga duniya su ta tsine wa juna kuma dama tsine wa juna duk mugun mutum har a wuta sai sun tsine wa junansu Allah mana tsari ba abin kunya illa mutum a ce yana iya jan baki ko yana iya karanta aya yana takarawa ta mutanen banza menene yace yace kwadai Allah ka tsare mu da lashe lashe idan barna ta riga ta zauna akan mutum in mutum yana wasa da kowa kun ji ko wallahi da haukan mutum kare wasa da Allah shine malicin talikai wabillahi allazi la ilaha illa huwa da abinda muka samu da wanda ya same mu daga Allah ne to in ba rashin hankali ba ya mutum zai ce bari yayi wasa da Allah ni na taba ganin yan ganganci da aka hadu rana haduwa izalatul bid'a wai qamatu sunna sai da suka ga mutane miliyoyi sai suka ce ataya su addu'a idan wanda ti yake da niyya ballewa a wannan tafiyar Allah ya mar kaza Allah ya mar kaza jama'a ana wasa da Allah to in kaga suna tsine wa juna to tuna addu'ar da suka yi jama'a ku ana wasa da Allah wallahi dai tun a duniya dai waɗansu kan sun kunyata Allah ka kebo bayi gaba ɗaya mu Allah ka tausaya mana ta jama'ar musulmi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna muhimmancin tausayi yace irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama ku tausaya wa masu rayuwa a bayan ƙasa ya ku talikai in kun yi wannan Allah wanda yake sama zai tausaya mu to kai dan falsafa hattara kakka karkanka da kanka Allah shine la yus'alu amma yaf'al la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun la yus'alu amma yaf'al Allah fa ba a tambayarsa game da abin da ya aikata wa hum al-hadisu talikai kaf yus'aluna su za a yi wa tambaya wa zai yin Allah to idan dan falsafa ya ce to Allah wanda yake sama sama ta daya ko ta biyu ko ta uku ko ta hudu ko ta biyar ko ta shida ko ta bakwai to kanka ake ji yana saman da yake nan kan ya halicci wayannan samman kaf wa ya santa shi na ce mun huta Allah ka taimake mu to kun gani ya jama'a tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallama yace mu tausayawa ƴan uwanmu na bayan ƙasa Allah zai hada mu duk ya tausaya mana.
kai jama'a maleka gaba maleko baya dadaba a cikin jingira ka haife ni bane a gurin aka haife ni ba local government ne da daya ne amma dai ayin kiyata ba za a gama fada ba sai an ce Muhammad Al-Thani dan Alhaji Yahaya ku kala sa to kaga dan Allah idan mutun ya je ya siyo masara a jingir 2017 yazo jaz yace sai an saya 2027 kai wannan da tausayi yake yayi tausayi to in baba kai tausayi ba fa ka cizgo da gashi don wanda yace irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama manzon Allah ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi duk mutumin da annabi yace yi kaza ya kama gabansa to shi kan ta baci ma wannan irin mugun kasuwanci da wayansu ɗan kasuwa suke a birni kaza da birni kaza kai abin nan ya baci jingir din nan batun lokacin ana da safi da mil mil 36 ne daga jas yan kilomita ku fada to nisa kenan sani malam mu muna sama dai da keke muke zuwa mu sai abin da za mu saya mu koma karana ta wadi muna gida to sai ka je ka saro tumatir a jingir ko ka saro shinkafa a jingir ko ka saro da a jingir ka shigo da ita jos sai ka kara 10,000 buhu daya to ga gidanka ga gidan wane dukan ku talakawa a gaya min tausayin da yake nan Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم جماعة شكبكين النباوة شو قبان من زندي شين النبي محمد صلى الله عليه وسلم ينا نان التافن الله inda madaukakin sarki yace Muhammadur Rasulullah annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama yana tare da wayanda Allah ya baiwa suka musulunta diban fari sahabbai maza da mata almuhajiruna wal ansar sai yace walladhina ma'ahu wayanda suke tare da annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabbansa maza sahabbansa mata almajiran sahabban tabi'ai mazan da mata tabi'ut tabi'ina mazan da mata kai ita tafiya har kiyama ta tsaya Allahumma ja'alna minhu walladhina ma'ahu wanda suke tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka zama ahlus sunna ba sa gaban kansu sai sun ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ya sahabbansa suka yi to ba sa hakuri su ga an yi wa Allah laifi shirka ko fasikanci ko munafinci su ja bakin su su shiru ba sa yi ashidda'u 'alal kuffar masu tsanani ne ga kafirai cewa shirka haram ce da ta kafirtar da mai yinta za ta tabbatar da shi a wuta in ya mutu bai tuba ba mushriki da yake so ya ci naman mutane a ce ma ba komai sai ka je ka nemi dan tsalle tsalle da yake in zai faɗi fasara sai ya dubi idanka ya ga zaka so ya faɗa in ya ga ba zaka so bai shiru wallahi a talifu a tuba kaffa a makara ko ana jin daɗin gaskiyar ko ba a jin daɗin gaskiyar ita ce dai alherin duniya ita ce alherin lahira Allah ka ba mu to duk wanda ya imani da Allah yana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ahlus sunna to magana yin sassauci a shirka babu sassauci a munafanci babu sassauci a fasikanci babu kar ka zama irin
maso azun shirme wai dan kallo lafiya dan wasa lafiya shu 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 aka an ja aya kalas inda ya sa gaba yana so ya fadi magana yana tuna aljihun wani kai lashe lashe da ciwo yake Allah ya kawo bai kai malam din malam tattaka baka sallama ne alima a da wala mu tsaya limama na ba wani ne zai baka abinda zaka ci ka rayu wallahi Allah ne abinda Allah ya rubuta ba zai sa akwai wanda ya isa ya hana wallahi ba wanda ya isa lalataccen malami kai Shehu Usman bin Fodo ya kance musu ulama usui malaman mugunta sun kacaccala ƙasa hajo mutum ga larabci ga fadan lamba hadisi ga kaza ashe dan kirislam ne ya same ka a gefe tsautsaye ya fada maka sai maka tallan kafirci yace da kai da yahudu ɗaya ne subhanallah Allah ya mana tsari amin Allah ka tsare mu daga yahudanci amin Allah ka tsare mu daga kristanci amin Allah ka tsare mu daga munafinci amin billahi allazi la ilaha illa huwa Allah ɗaya ne Allahu akbar kirista shi ma haka yace to wanda yace biyu ne musulmin ne wanda yace uku cikin ɗaya ne shi ma musulmin ne mun kace waye nabiyin wani kawai dan ya bata wa annabi isa suna sai ce annabi isa ne nabiyu nabiyu ya naganka da gicce a kirjinka yace yana tuna ran da wai aka kama annabi isa aka gicciye ni da aka gicciye ni nace hello hello lamma sabaqatani ya allah dan me ka yashe ni wai in ji su to ashe allah daban annabi isa daban a kagen da suka wa annabi isa din suka ce an gicciye shi da ya tashi addu'a wa ya roƙa ya kwace shi to wanda annabi isa ya roƙan shi ne Allah in wannan magana ta tabbata za a samu wani gurin da za a ce an rutsa Allah yana roƙo sai dai ka shiga littafin yan ƙadiriyya ko na mushan don tsaba jagwalgwalo sai su zo su ce maka mala'ika jibril Allah ya aiko shi ya dauki rai wai shi kenan sai shehun sai fafar mala'ika raddada suka yi sama ya je murɗe mala'ika ɗaukalan waya kwato ran wannan aƙidar islam ce so ku je ku tambayi yan ƙadiriyya da wannan ɗin ko babu da sauran imani alam mutum da sauran musulunci alam mutum zai auna littafin Allah da maganar wani Allah to ku je ku nemi yan tijaniya ku ji wani irin jafa'i suka wa alqur'ani sai da suka ce suna da abin da ya ninka alqur'anin Allah gida dubu kaza ko ba su yi ba ko akwai mawazi tun farko a dinga bada lambar ne littafin nasu ko mutum yana ganin gaskiya yanzu fi sabilillahi in ba bata ya fada wa mutum ba wani ya zo tsakiyar taro ya ce shi ne Allah su ce haka yake a gurinsu an yi haka ko kila sunan Allah ya zaga ko ya ce duk sahabban nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya ce Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum sai suke wai in an tara su ba su kai gashin dan dari ba to da wa kenan suke ja da Allah mai ja da Allah musulmi ko kafiri to Allah ya kiyaye mu jama'a rashin tausayin nan da ake yi yayi muni ka siyo abu a jingir tumatir a saya ka zo ka ninka gida biyar makwaucinka jiya ruwan gori ba ya sha don ya ji wasu likitocin sun ce masa yana maganin hawan jini ma ba ni na faɗa ba ma'aza akwai wanda suka faɗa yawwa ya sai kuli kuli ya tauna ya ci ya kwana
ya samu ɗan kudin sa kadan sai ka zo ka kwace shi a kofin tumatir ina ruha ma ubainahum ana to wallahi jama'a a talakawa akwai wanda da zai zama mai unguwa da an kadi ko babu a ce kullun mu kenan a kasar mu kullun sai an kala mana kudin tsadar abu in ka je kamfanin kuma sai ka tara inda ake sayarwa haka ake sayarwa amma mu ya hau ya kai so 100 wai za a yi kudi to kuka yi kudin ina za ku tsuguna ku ci ga wajen ba san ma yana da kudin ba sai ranar da aka kwace sannan za wannan ya ka kwace mamale aka ce kwarai ace ina yake aka ce amma duka to kake ni ka boye ka cuci makwauta kai ma bai maka tsawon rai ba sannan wannan cutar kuma za a zo dalla dalla a gaban Allah a fada to jama'a da tabo yana fitowa wajen cutar dan siyasa lalacaccen da duk masallacin nan da ba za mu gani ba to ga wani irin abun mamaki an dauko irin masu wanda suka kashe sardauna da akin tolar din nan wai an nada shi wai shine wai zai rike mana tattalin arzikin kasa annan jos din nan wai banki suna da wani tsari so kudi akwai lokacin da suke fada da turanci wai yayi expire sai ku mika talaka mana in ba yi warwa so ba yawa to sai aka je na ma'aikatan bankin da bindigogi inda za a kona kudin da wai ya ribe a gurinsu aka tsaya da bindigogi da aka dannawa nairori kudi wani in ya muri an wuta wani in ya muri na tsawon sai aka ga ya tsalle sama sai ya faɗi pop aka ce ya yadiya ya aka ce ya ga ana kona kudi to wannan kana tsammani kudi ya shiga zuciyar ya muri sama sama to sai ka ce kai ne sarkin banki to wannan kasa za ta wahala inda ka dauko mutumin da yake kudi ya fi uwarsa kudi ya fi ubansa kudi ya fi jaharsu kudi ya fi Najeriya a gudunsa kudi ya fi ransa ka ce rike wa kasa kudi to in ba wani ikon Allah ba za a wahala jama'a ni wani abu nake ji a gurin yan jaridu Allah ya sa dai ba haka bane sun ce wai wani sarki daga banki ya wa Najeriya dokoki na ce ba dai Najeriya ba za ka ce ba Najeriya ba na ce ni a Najeriya an ce wai akwai wai majalisar wakilai da ta dattijan kasa wai tattan suke kekkera dokokin kasar wai to me ya kai kuma kira dokokin banki yanzu dokokin Najeriya an kera su ya koma banki mu duk wanda ya je ya kera ma a kowace majalisa ta in ta saba ta Allah mu mun yi tirra ita addu'a za mu yi haran da Allah zai fidda mu daga cikinta dami la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha mu ba yan zanga zanga bane mun san ya karfin da Allah ya bamu gurgudo mun san abin da yafi karfin mu tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar mu addu'a ba yace man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi wa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika adhafu al-iman jama'a akwai wannan hadisin ko babu to kaga wanda kalfunsa iyaka ya faɗa da baki tun ka faɗa da baki ya namu irin su shugaban kasa irin su gwamna irin su ministoci irin yan majalisun dacci dai waye waye su kuma ba su ne masu murɗa da karfin to ba to na ji an ce mai banki ma ya kwace wani gurin waya Najeriya yanzu mai banki ne yake doka wai fa jarido in ku ne ku gabatar labaran ban gane ba ku gyara
to kuma dokokin da ka ganta tayi kama da dan ta'addan kwanakin baya in yamaran da yace a kona Najeriya dokokin sun yi kama da haka haka ne ma dama duk wanda yazo ya tare dan adam yace kudin aljihunka nasa to ko dai yana san zaman lafiya ko kuma ba haka ba kudin aljihun kowa naka aka ce ya ce haka nabi ya ce kowa ya kawo ajiya jama'a yanzu dole ne in ba kowa ajiya ko da na hannu baka hannu kwarya sai na yanka na baka ajiya ya ce dole ajiya dole da wace dokar a wace duniyar na san dai ba a haka a Saudi Arabia a zato na America ma ba a yi a zato na Niger ma ba wanda ya zo ya ce kowa ya kawo kuɗi dole ni dai ban taɓa ji ba to irin masu kashe sardaunan nan wani ya faɗa ba na wai a satin nan kowa ya kawo ajiya dole to ina magana da kuke ce Allah ya raba mu da mulkin soja Allah ya kawo demokradiya in ji su fa aka ce me ya bambanta su aka ce demokradiya da yanci to sunan yanzu mulkin sojan ake yi ne ko demokradiyar ba sun ce me wai wasu sun ga na ba da yanci ba to sunan yancin shine kowa ya kawo ajiya dole yanci haje to an baka ajiya sai aka baka haka da safa sai bukata ta taso ya ce to ina ajiya ta ya ce sai dai a baka 20,000 ko da miliyan 100 na baka ka san masu arziki za su iya faɗan haka wannan irin arziki na kuɗi dunkulkul haka amma an dai arziki ne mu muna da shi na mai na imani me yasa ka faɗa a godewa Allah ba ruba ba yawa to wai ko da miliyan nawa ka bayar wai abin da za a baka a ini in ji dokar maka sasar da wani jikokinsu ka kawo dole in ka ce to ina ajiyar ka ya ce 20,000 rak a ini jama'a kun gane na wallahi tallahi 20,000 ba za ta ishe ni harkar gidana a ini ba irin mu kuma da yawa ni da baba wanda account to ya zaga shi dokar in ya marta na ce kai ma to da sai ka kawo ya Allah karka dora mana wannan doka ya ubangiji ka rushe waccan doka ya Allah waccan doka zalunci ce ya zami noman mu ya zami kiwon mu kace dole mu baka kuɗi kuma sai abin da kaga dama ka bamu yanzu wanda ya ajiye miliyan 50 kace ya rika daukan 20,000 100 a mako zai kai shekara nawa kan ya karbi kudin sa to jama'a ganin anjima banda Allah wa san mai tsawalan da zai ga anjima to sai kace ko nawa ka kawo to 20,000 kudi ya shiga hannun iyamuri amin Allah ka rusa waccan doka wallahi da son samu ne wallahi da son samu ne wallahi da ra'ayina ne tun da shugaban kasa General Muhammadu Buhari wanda ni kam na yarda da shi wallahi da ba zai yarda da wannan a mulkin sa ba jama'a yan jaridu ina kuke ne yan majalisa ina kuke ne malama ina kuke ne talakawan kasa ba za a ba da shawara ba yanzu ajiya ta zama dole in ka ajiye kuma sai abin da aka ga dama a baka wai har ma an ka ce kana so da gwabi sai ce to an raba gida 19 ne naka kashi daya karbi ya ci kai mai kiralin karfi
والله الله ne mai karfi budar baki yace karfi ya ci din wallahi sai Allah ya bashi da damar da harshen sa zai motsi Allahu akbar in rubuta zai da alkalami wallahi in Allah ya zare karfin hannun ko na kafa wallahi ba zai iya rubuta ba kai masu mulki a dinga tunani wallahi da ba ku ne masu mulkin ba wallahi watalan ma ba ku ba yanzu da Allah da nake faɗin na masu mulki nan ba mun ji dadi ba to kai mai kwace mana kudin tumatir kai kuma fa ga gida kuna shutar mutane wallahi a nan cikin jos din nan a cikin birnin Kano a cikin Sokoto a birnin Yola balle Enugu nan da can in ka sai abu a nan to farashin nan daban na can daban kuma talakawa ne suke kifan junansu talakawa ne suke kifan junansu to kai da kai ne mai angwaya za a yi ne wai mu ina sala kunan mu ne ba za ku yi magana ba a kwace wa yan Najeriya kuɗi kaf wato ni akwai tunanina kun ga corona Allah ya rushe ta masu ilimin kimiyya da fasaha na duniya gaba daya suka ce aya daya ta hujja masu corona ba su da ita a fagen kimiyya ba su da hujja a fagen fasaha ba su da hujja to a fagen shari'a fa ba su da hujja to sun kai karwar was garin da aka ona aka kera corona ma China America wani shugaban su yayi gargara ya ce ina son ta dawo suka ce Allah tsine mar albarka suka ce wallahi sai sun funguro shi in ya zo cikin sa ya fashi to nasu kenan na masu baragada amma mu aina tamu addu'a ce ai ni ko ba na san aiwa kasan nan addu'a sai mai kyau Allah ka kwace mu daga sharrin masu neman ta da fada a Najeriya masu ce a raba Najeriya ba sa san Najeriya sai su zo muku da wani abin da za ku yi bore kamar yaya kamar dan uwanka ya je Lagos a kashe shi ya je ya kai albasa su kuma nasu ya kwana lafiya so suke a yi fada a rushe kasa muka yi wa'azi muka ce ku yi haƙuri kar mu daki kowa kar mu zagi kowa mu roƙi Allah ya yaye mana bala'i ai ya yaye amma alhakin na kan wanda suka kulla ko mun san su ko ba mu san su dan uwanka ya kai hatsi da saniya Enugu a karshe shi kuma ya zo fani sau ya samu feguna duk ya gine ana ji ana gani ya aka yi haka da Allah muka dogara mun sani az-zulmu zulumatun yawmal qiyamati zalunci duhu da yana dukar duhu dufai ne yawmal qiyamati ranar tashi alqiyama kai an matsawa talakawa a Najeriya amma muna roƙon shugaban ƙasa don muna son sa Allah ya ba shi kyan hali ya kakkafa gaskiya an yi takaddama satin can ya ce ya sako wa kowane gwamna kuɗin da ya kamata a sako na ƙaramar hukuma ya sako wa kowace jaha na jihar ya sako na tallafi aka naɗa wani ko mataimakinsa ko wani ya ce zai je a duba jikinsa a rabawa talakawa to mu dai bai zo garin mu ba yana nan yana lilo a wani guri amma shi ya ce ya bayar ni kuma na yarda ya bayar ɗin
General Muhammad Buhari yana fama da masifu a gwamnatinsa. To a ce mutun shi da wanda kake ga yayi maka kama da zai kirki ma sata. Ya zaka ce kaman bera taba satan naira 10. Sai dai kaman wannan arawa. Dan shi yake sata billion. Garin da baka tsammani a samu barayin ma wani da yaje sata yadda ya sace billion 80 ya sai unguwar su da rashin komai ya kuma sai tashi a cikin jama'a bari yayi wazi ka Allah tsare mu daga rashin kunya al imanu wal haya'u urana da imani da kunya abokan gwamin juna ne wallahi da imani da kunya kudin da shugaban kasa ya sako wallahi da an raraba wa mutane da kasar nan an samu nutsuwar da baka tsammani yayi iya nasa ni da gurin da nake yi mar gyara Allah sa ni na faɗa daidai nace duk da ka sako din ma'aikatar shari'a ka sa a kama masu laifi a hukunta idan kai shiru wannan abun zai iya zama matsala a lahira danga hadisi man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi sana yan siyasar demokradiya suna da wani mugun ra'ayi sai su ce ba na shekara ba ta aiki ba ce mu kuma Allah ya ce inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwafikum iyaha jama'a wane ne baya shan ruwa kullum ba azumi muke ba to aiki rijiya dole wai baya cin abinci kullum sai dai muna azumi da rana iyan da shari'a ta to noma dole ko to sai a ce wai wannan shekara ba ta aiki ba ce to ko aiki ko sata to ta meye a ce wai wannan shekara ba ta aiki ba ce wallahi tallahi yanzu da kuke ganin shugaban kasa wallahi yana iya sa hannu a doka da kyakkyawan niyya tsakaninsa da Allah don gyara kasa a minti 10 ta zo ta yi wa duniya amfani tarihinsa ya kara kyau ko ba zai yi ba ko ba da wannan sauran lokaci gwamnati fa suna da shi to ina roƙon shugaban ƙasa wancan mutum mu ba mu yarda da shi ba gaskiya ba mu yarda da sarkin banki ba ya kawo dokar da ba za a iya bi ba in ba taimakon Allah ba kuma Allah muke roƙo ya taimake mu ya zauna da Najeriya lafiya amma a ce kowa ya kawo kuɗinsa sai abin da aka ga dama a bashi korona ta biyu ce ana son a tada hankali Allah karka bari masifa ta faru a Najeriya in Najeriya wayancan mutane so suke ai fada kar mu yarda da fada Allah zai hayar da mu ya ubangiji dai wanda duk yake kwance kwance yake neman sai Najeriya ta shiga damuwa Allah ka daure shi da jijiyar jikinsa mu ba mu da karfi Allah kai ne mai karfi yanzu da Allah ba kwa ganin tebur da mu ta je kasuwa kaza ta saro hatsi za ta kai guri kaza inda ake da bukata to dubo 20 ne za ta iya yin wannan aikin tun aka rufe dukkan halin da za mu yi cefane halin da za mu yi kasuwanci halin da za mu yi jinya halin da za to me ake nufi to wallahi Allah shine almuhyi Allah shine almumit Allah ka bayar wa shugabannin kasar nan basira kada mutum ya cinnawa gurin mulkinsa wuta da hannunsa rabbi sallim Allah ka kubutar da mu Allah ka kubutar da mu Allah ka zaunar da Najeriya lafiya masu kulla mana tsada a cikin talakawa Allah ka kebo hankalinsu san abin da ya ci makwabcinsu ba zai bar su ba
masu mulkin mu Allah ka basu basirar da zasu tausaya mana amin Allah da mu talakawan da masu mulkin Allah ka hada muka tausaya mana amin daidai wannan gudan ina kira ga gwamnonin jihohi na faɗi kaman uku yayi ko sai na goma me girma gwamnan Kano in ana binka bashin albashi dan Allah ka biya zaka iya biya me gwamna me girma gwamnan jihar Filato dan Allah idan ana binka bashin albashi dan Allah ka biya ko dan ba na son sa ne ko fada mana in ga muku abinda nayi ba nan muka zo nake muku dan Allah cutar gajeren gwamnan can mugun can ta ishe mu mu zabi lalan ban ga muku ba magana ta mar amfani ko bata yi ba in nace dan Allah ya biya albashi na mar abinda ba daidai ba to mai girma gwamnan lalan in dai gaskiya ne ana binka bashi da ban san ka da halin cin albashi ba nan nazo nace muku shi ba abin sa bashi farkon hawansa to in gaskiya ne yanda ɗan jaridu suke cewa har wayansu ba su sunan wai rambe ne ko ai suna tare mutane suna kokwace musu kudi wai to dan Allah ka biya su albashi ɗan Najeriya mutanen kirki ne ba ma san tashin hankali Allah kar ka kawo tashin hankali Najeriya to turawan ma da suka kulla tashin hankalin kuna jin yanzu lafiya suke zaune ba ga sai suna dauki ba dadi ba ace dan dan ku daka kun kulla wa duniya sharri ta galabe ku yanzu America ne da kasashen turai Najeriya ku bude kofa za a sai gas a gunku mu da ba kulla sharri ko kace a kashe yan Afirka yanzu ya tayi ya kuma Afirka ake so a zo ko kuma masu cin fulawa to Ukraine na shan wuta Allah ya yi wuta Ukraine Allah ya zauna da mu lafiya aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim assalamu alaikum